Arewa Plus TV. Mana. Ta ba komai dare waya muke kunnuwan mu ba za su ko ganji ba. Na san ko laila majnun sun shaida ba za a kere mu ba. Tsantsar so muke wa juna ni kan ba na yin fargaba. Alkawari muka yi wa juna duka wuya ba ma rabe ba. In ta kira ni kome nake zan ajiye in ya saba. Duk na ba ta rayuwa ruhi duka ta yi karba. Ashe akuya ce mai igiyar da ba a sirka. A haka soyayya take da aboki na kunji jaka. Kullum sai su zagaye mini shan minti suke a hauka. Har ma na fahimci cewa asusu ta mai da ni kucaka. Dukka na gane kafshirin da suka yi mini sun kure iyaka. Ni kuma so ya rufe ni idanu kai yayi zautuwa. Na durkusa a gane ta ina faman neman afuwa. Ki tausaya mini ba laifi horo ki mun mai yawa. Dan a gare ni kin zamo sashi kuma kin zamo garkuwa. Amma da hakan kikan ki fahimta ta ki wuce gaba. Yanzu ki zo ki ce da ni zaki aure hakan bai yi ba. Duk yawon ta zubar da kika yi hakan ba zai yiwu ba. Ko mutuwa idan anan zaki yi ba za na karbe ki ba. Ni na samu wacce tafi min ke kuma mai tarbiya. Mai ilimi gami da tsoron Allah ba ta halin tsiya. Har ta fi ki kyau da tsari dubi kalar farar aniya. Ko yaushe tana kulawa da ni har ma ta mun jarmiya. Babu haɗi da ke da ita ki duba je ki can yar tsiya. In kika duba ko a tsari babu kamar ta kafna iya. Dan ba ta tsalle-tsalle na halayen bakar tinkiya. Kai yi fice fage na soyayya ne akan ta nai fariya. Alkawari ta ɗauka mini. Arewa Plus TV. Mana.